Jama'a barkanku da kasancewa da duniyar mamaki a wannan lokacin. A yau duniyar mamaki za mu kawo muku labari mai ban tsoro, ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Kowa ya sani a rayuwa, idan aka yi maganar wani abu shi horo, an san cewa abu ne kaɗai wanda ke faruwa a cikin fina-finai. A yau za mu kawo muku labarin gidan da ake ma laƙabi da gidan mutuwa. A turanci ana kiran gidan nan da suna House of Death. Wannan gidan da kuke gani shine ake kira da House of Death, ma'ana gidan mutuwa. Wannan gidan yana wani gari mai suna Amaigbo Umu-Anu a cikin jihar Imo. Mutanen ƙauyen ba su san wanda ya gina gidan ba, haka kuma ba su san wanda ke rayuwa a cikin gidan ba. Sannan da dare ya yi za su ga hasken wutan nefa ta ko'ina. Duk da cewa ba wayar wutar nefar da ta sauka a cikin gidan. Gashi kuma ba a jin wani ƙaran janareto a cikin gidan. Abin da ya fi ba da tsoro shine babu wata ƙofa ta shiga gidan balle gate. Duka gidan zagaye yake da katanga. A shekara ta 2012 wani matashi mai suna Ebuka ya yi yunkurin sanin menene ke rayuwa a cikin gidan. Dan take ya yi tsalle ya haura katangar gidan. Ganin shi da ba a sake yi ba kenan har yau. Haka kuma ko da tsuntsaye ba sa bi ta saman gidan. A shekara ta 2010 hukumar sauka da tashin jiragen sama ta jihar Imo mai su Imo State Aviation Center ta haramta wa jirage bi ta saman gidan. Idan kuka lura da kyau za ku ga kaya ko tufafi an shanya su. Waɗannan kayan suna canza launi lokaci bayan lokaci. An tabbatar cewa a shekara ta 2005 an hangi wata mata mai ɗauke da juna biyu a gefen taga. Tana kuka, fuskarta da jikinta da jini. Daga ƙarshe ta kulle tagar, tun ranar ba a ƙara ganinta ba. Haka ma a shekara ta 2018 wasu yara suna ƙwallon tamola sai ta faɗa gidan. Nan da nan aka bugu ƙwallon daga cikin gidan ta dawo masu. Shi kuma yaron da ya buga ƙwallon ta faɗa a wannan ranar da tsakar dare ya rasa ransa. Kafin mutuwar yaron, iyayen yaron suka ce sun ji an kwankwasa musu ƙofa sau 3. Sannan suka ji wata murya na cewa yaron suke so. Wannan gida mai ɗauke da abubuwan al'ajabi ya tsorata mutanen ƙauyen sosai. Sai dai har yanzu babu wanda ya isa ya shiga gidan ko ya je yin bincike a cikin gidan. Domin yanzu duk waɗanda ke kusa da gidan sun yi hijira sun bar wurin. Domin ba a san wanda ya gina wannan gidan ba, haka ba a san wanda ke rayuwa a ciki ba. Dalilin haka aka shawarce su da su bar wurin da gidan yake, saboda haɗarin da ke tattare da haka. Wannan gidan da ake malakabi da gidan mutuwa da ke garin Amaigbo Umu-Anu kusa da makarantar lafiya ta Imo State. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, danna subscribe da alamar ƙararrawa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, za ku danna mana alamar like.
Idan kuma kuna da wani ra'ayi ko tambaya ko ƙarin bayani akan wannan gida, za ku iya rubuta mana a comment box. Ku kasance da